Amina mai ne abin da ce ƙarya take yi. Amina na taɓa cewa ina son ki. Amina na taɓa cewa zan neme ki na iskanci. Amina me yasa kika yi min sharri? A'a, sharrin shedan ku na kwaya wanne daga ciki? Har da na kwaya. Me na miki? Me na miki? Baka ta mun komai ba. Why ni kika zaba? Wallahi ban san ma na yi ba. I was not in my right senses. Shi yasa ni ce miki ki haƙuri. Ki yafe mu. Sunana da kika bata fa. Wa zai gyara shi? Ki haƙuri. Tambaya nake yi. Ban faɗa ma kowa ba. Kin saka a Instagram? Ban kira sunan ki ba. Wallahi kin saka. Ai ba sai kin kira sunana ba. Allah ba kika bata fa. Wa zai gyara shi? Ki haƙuri. Tambaya nake yi. Ban faɗa ma kowa ba. Kin saka a Instagram? Ban kira sunan ki ba. Wallahi kin saka. Ai ba sai kin kira sunana ba. Allah ba sai kin kira sunana ba Amina. Na taɓa yi miki wani abu ne da ba daidai ba. Na taɓa cutanki. Ranar da kika zo gidana Amina kika ce mini idan kina kwanciya da namiji sai kin tuna ni kafin ki kawo. Me na ce miki? Ina ce miki ni na mace ne. Me na ce miki? Ya ce mun ni na mace ne bai kamar. Why kika yi min sharri? Why kika yi min sharri? Bello? Kai shiru. Ni. Ina zuwa ustaz. Ina zuwa. Karanta daga nan. Karanta. How are you? Dan Allah ka daga murya. Salam, big sis, how are you? Hope you're good. Please, if you're less busy, I would like to see you, please. So, alaikum assalam. Yana dukanta. Sai na da ke ta. Ustaziya. Ai ni ya Ba zan iska hana ce. ki hukunci ba, tsaya mana. Ni da ma zan yi magana da ke kiki. Ni zan Karanta yi mu. magana da ke kiki ustaziya. To shikenan ni bana bukatar ka karanta. Ina zuwa. Karanta. Ita da kanta za ta karanta. Eh bana so kina doke da ne. Ba ni Zan baka ne ta karanta da kanta. Ba ni in karanta. Karanta chat ɗina da ke. Ni ki bani Daga karanta. hannuna. Daga hannuna. Bani in karanta. Daga hannuna. Bani. Ya ustaz ka kyale ni. Ustaziya ya hakuri. Ustaz ka kyale ni karanta daga nan. Nan zaki karanta. Karanta! Bani chat. Ustaz sai ta karanta. Tsaya mana. Wallahi kuna. Bani. Ya ustaz ka kyale ni. Ustaziya ya hakuri. Ustaz ka kyale ni karanta daga nan. Nan zaki karanta. Karanta! Bani chat. Ustaz sai ta karanta. Tsaya mana. Wallahi sai ta karanta. Na sani. Karanta! Bani in karanta. Karanta yanzu. Karanta ya. Dan Allah da annabi ka kyale ni. Karanta. Ustaziya ni da Zan nuna miki na haifu. Karanta text din nan. Tsaki. Karanta Amina. Amina jangu text do. Bani. Jama'a this is text da nayi da Amina. This is text da nayi da Amina. Idan na cuci yarinyan nan kada rabbiye ban abin da nake nema duniya da lahira. Ustaziya bani. Wannan abun kake